Adam sai zango ana da wanda kai da ce to ka gani bi ne sai a warware ne ka sai inda ka ce ana da sani ko a ce Allah ya rabu da godiya cikin tuna da godiya cikin gidan sa ya gode a muna nan muna ganin masoya muna ganin dubun masoya wancan ku cire ku shiga da shi ciki wancan yawa a warware ne Allah kwashe ne to warware ne ina kuke amma kai ina mazan gida kai ki sai shi wanka na kula ku sai aljihun ka sai aljihun ka to sama da shi yawa ku ne da cikin yawa da karu a dangale shi a ciki a warware ke kai sabu ne zo na mu sabakiya yanzu a da shi sai to dama yanzu ne za a hauta cakwake asalin dangalewa zan duba gaban allo zan ba ka damar nawa ne a gaban dangalewa kai nawa ka san me ke faruwa a wurin kudinsa da ke gaba naira 12,000 ne la hula fi sa'atillahi ka ji aljanna mai da yawa ne to kai kuma 5,000 ne kuma ka san me na nema naira 5,000 na nema ka nuna min cewa wallahi ya fi karfin 5,000 a gidan nan an nuna maka da cewa to ni kuma so nake a nuna min cewa ya